Duk abin da zaka zubar da kima ka a gaban Allah ka kai da shi. Bai kamata Allah ya baka wannan gatin ya baka wannan darajar. Amma kuma daga baya kai ka lalace ka zubar da wannan kima ne baka. Allah ka gafarta. Wannan shi ne abu na farko da ya kamata ya zauna a kwakwalwa. A kwakwalwar ka gane cewa ta huwa da kai ba aikin ba za ka zama ba duniya ce kai ka kawo ka. A kai fa jakada ne wakili da ka zo kuma Allah ya dauki daraja babba ya baka. Shine ya baka darajar mujahidi ne. Shine zaman da kake yi a birjin. Allah ya sa wa neman ku albarka. Amin. Duk sana'a da kuke da harkar da kuke domin nema ina addu'a. Ya Allah ina tawassuli da wannan taron namu da wannan tafiya da muka yi muka baro Najeriya muka tafi wa'annan kasashe na Turai. Ya Allah dan da'awa ba dan neman komai ba. Ya Allah ina tawassuli da wannan da'awa ka sawa neman wa'annan bayin Allah. Amin. Allah ka buɗe musu kofofin alfin. Amin. Duk hanyar da za su bi su samu Allah halal Allah ka nuna musu. Amin. Duk hanyar da za su bi su fada cikin asara Allah ka kawar su. Amin. Wannan addu'a ce da take da muhimmanci mai taimako ku ita. Saboda abin da kuke yi kuna wakilcin al'umma ne. Idan Allah ya sa albarka wannan dukiyar ba ku da matanku da yawanku kadai za ta amfana ba za ta amfani al'umma. Sannan da ta amfani ku ba ta amfani matan naku ta amfani ƴaƴan naku. An rage wa musulmi matsala ko ba rage wa musulmi matsala. Akalla ka ke kikan ka da matanka da ƴaƴanka ba ka zama dan maula kai ma ka zama da matsala ba akalla ka rage mana rikici cikin al'umma. Domin kai mana ka zama da fitnai yanzu muna ya zama da kai tukunan kafin mu kara bazawa zuwa. Amma yanzu kai muke so kanka zamu san laifin kuci na gaba. An samu sauki ko ba samu sauki ba. An san su. Abu na biyu da ya kamata ta zauna a cikin zuciyarku shi ne ku sani zafin nema ba Hausa yace ba ya kawo samu. Ita duniya tana da mana duk ƙoƙari ka dubo ga mai ba iya abin da Allah ya ƙaddara za ka samu cikin sa. Ba ka wuce duk ƙoƙari ka bi himmarka. Menene amfanin wannan? Amfanin wannan shine zai sa kai zaka kawo. Duk abin da haramun ne zaka kawo shi zaka shi. Ko da zaka samu kudi amma ka gane Allah ya hana, Allah bai so. To ba za ka shiga shi ba saboda ka san cewa ba za ka samu ba sai abin da Allah ya kaddara zaka samu. Abin da Allah bai kaddara ba za ka samu ba yana da yake sani shi. Wannan shine bambanci tsakanin falsafar musulmi ya da neman kudi da falsafar wanda ba musulmi ba. Shi wanda ba musulmi ba abin da yake bukata kawai ya samu. Saboda haka dan yake halal ne yake haram. Shi ba musulmi ba yawan abin da zai samu yake kallo ba albarkar abin da yake kallo. Kuma ya san cewa garin banza a gurin banza yake da biya. Kira abin da ya kamata yi zai yi takatsantsan duk inda zai leƙa ko zai shiga ko zai zuwa kafarsa don nema zai tabbatar da cewa wannan hanyar Allah ya yi da ita. Abin da zan samu ta hanyar halal ba abu mai zafi a duniya kamar haka. Idan ka sa a cikin ka ji daɗi ka fi ci ka yi sallah Allah ya kama. In ka ci a baki ka ji daɗi saboda ka san halal ka ke ci. In ka yi ibada Allah ya kama. Ba abin da ke sa Allah ya karɓi addu'ar bawa da gaugawa kamar cin halal. Ina fata mun tuna. Kar ka je ka samu malami ba ce yana ramuwa ka dauka wai zai maka addu'a. Ba yadda addu'a za ta ci. To yi malamin bid'a Allah sun ci da addini. An yi murna sosai an mai da mutane ɗan bida saboda neman kuɗi an haɗa mutane da shirka saboda neman kuɗi an damfari jama'a an ƙi a basu su waye shi za su ke ji haushi ba da suna da inda suke ba sa sama me yasa ba sa sama muna waye da kai zama muna me waye da kan al'umma domin ta gane ya zo ba rashin hankali ba wai sai ga mutum ya samu kuɗi kafin malaman suna su bayyana ya kashe kuɗin. Wai kuma sai dai zama da nan so bai ci ba ce ba kamar da maganin lafiyar hannu. Wai shi ya samu kuɗi ba sa zama. Ban gane ba sa zama. Ba ma ba diske ba. Ko ba diske. Ya kai kashe wani. Ya samu kuɗi ya hango kuɗi zai kashe. Wai kuma kuɗin su zauna. Bukalliyar da kuɗi a cikin mai da kuma ɗan adam da kuma sa kare. Ka samu ka kashe kuma ka ce ba su zauna ba to ba ka ji ba za su zauna ba ka ji abin da mutum ya mana ba ya fita haka ne ya ce you can't eat your cake and have it. Cincin ɗinka in kana so ya ci gaba da zama har kuka kana da ƙarshe shi to karka cinye shi amma wani karka cinye shi
زي ده ما هي زي ده هتوقع عارف زي ده بذاك تيجي تنتين نيكا بقولي ده ما هي زي ده تيجي تقول ليه لا بقى إن كان أسوأ زي ده كم كتير ولا هو تقول ليه بقى كراتو زي ده بس والله زي هو ما كان يزعل سامحوني كاكاشا حوني سلام كذو كان أشوفه كاسا مباسا الله يعلم الله سيد سيد بيقول حلو هني يا بيك يساقري سيد ما بقول مزارو ni aga ma je kulashi sai kalashi da ce to yi wa su rai da haru ta ku da ka da ka ce da mala abuwa malaman sunna su zo sun wayar da kaduma a shi sallahu da malaman sunna ba inda za su ce ku ba mu sai da su ce ku kawo ina adi yanzu wannan babban ɗakin taro ai kuma ba labar sai da aka shugaba da same shi haka ne kuma haka sai da aka shugaba da same shi yanzu idan ka fita waje can gurin kamar cikin kakara ne a zan ke tambaye ya tafi cirewa kace ya kai wajen zero eh zero ne an kawo mana ruwa a cikin kwalba tana zufa bayan kwalban yana ne bai kakara kakara amma cewa ya zamu kawo mana ruwan ya kace kai ba prince yake ba ko ko shi ko ya kai a waje ya ka shi sai da ga tare da kowa da zaki wani ma ku da ku sai shi kai a gonda da haka gonda sai dora ku shi da ku to amma nan in shi ko an sa hita ce koyina ba zan iya kata na gani wannan layin da farko sa karshe koyina hita ce ana kuma ma daki kamar yadda muke sa ya kwanci a Najeriya don daki ya sanyi nan kuma hita ce ba dai ba ba duba uku ba ta kuma ma daki shi yasa muke da lafiya yake an ji maka ran ba min za ki yi wa zan ka fara cire daki amma da ya ta hanyar fito je sai ina sai ka ce tana da dai jukuri ko da kenan ahlu sunna sai da su ga inda za ku zuba kudu ku samu na da alai yanzu ake magana gidan masallaci annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan duk wanda ya gina wa Allah masallaci Allah zai gina masa gida a cikin aljanna Allah ka ba mu duk gina wannan masallaci na hatu amin domin shi ne masallaci da farko karkashin sunna sunna da fara gina wa Allah shi ne zakara ko jin dabi kuma Allah ya bi Allah da shama mai maziya shi zama baka kunya wuri ne inda za a yi sunna tsantsa in sunna kake so dausa don kuma kamin gambi za kamin gambi za waki shinkafa da waki waki to ai waki waki amma nan sunna sallata zai Allah ka ba mu bin sunna to idan ka kara cewa ita duniya duk da kai bige bige ya abin da Allah ya gina ma za ka samu wanda zai sa kai ta kai Qur'ani ne girma yace man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid kai shi wuta kawai thumma ja'alna lahu jahannama yasla ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نؤته منها من كان يريد الآخرة يريد الحياة الدنيا وزينتها من كان يريد الحياة الدنيا
وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. الله أكبر الله أكبر. Allah ya ce man kana yuridu al-ajila duk wanda yake son ya rago gawa yar waya waya yar fire of the mountain ran wace ce rago gawa duniya ne so Allah ya ce duk wanda yake son duniya ya gaggawa to ajalla lahu fiha za mu gaggauto masa da duniya a nan duniya ne. Amma abin da yake so za mu bashi Allah ya ce abin da yake so za mu bashi ma na sha'u ya dan abin da muka ga dama bashi shi za mu bashi kai dole ne ma sai mun bashi Allah ya ce kai dan abin da za mu bada ma liman duridu ga wanda muka ga dama bashi wani zai ka buge buge da ita shi ne shi buge ba ta ta ka ne ba wanda ba da sani Allah zai ba ta. Allah ya ce zai gaggauto maka da abin da ya dama baka kuma na ba da wanda ya dama zai bashi. Allah ya tsumma da Allah da wuta jahannama islaha in kiyama ta tsaya kuma sai mu samu wuta jahannama ya shiga cikin ta ya kolo ya bambaku mazmuma malhura yana abun zargi yana abun takawa da takarma da tokudewa a cikin jahannama yana cikin wulakanci da kasance shi ne malhura. Allah ka tsare a wancan ayat da suratul shura yace man kana yuridu hasan ayat da zillahu fi hasan duk wanda da wallahi rai yake so Allah ya zama sawa da mu albarka mu kara mishi. Wannan kalle biyu hasan duniya wanda kuma noman duniya yake so iya tunanin duniya Allah ya ce da wuce za mu bashi amma bin hakan wani abu da duniya ba abin da yake so za mu bashi. Allah ya ce wa malahu fil akhirati min nasib in kiyama ta zai kuma to bai sauran da gowa wajen a wannan aya ta suratul hud Allah ya ce man kana yuridu hayatad dunya wanda rayuwar duniya kada yake rubi da rayuwar sa duniya ne ko ta kara sai ya samu ko ta kiyar ya ce mun hayi sirani hayi ba abin da hayi man kana yuridu hayatad dunya Allah ya sallallahu alaihi wa sallam ne ba guri ba da sallah yake wa Allah zai fushi da shi ko a gode to shi zai samu ne da wani amma yi da Allah ya sa shi wuta shi wallahi ya shi ya yi wannan ba da bace wanda da nace Allah ka gafarta ba. Allah ya ce man kana yuridu hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. To daga ranar Allah ya sai ba hukunci ko sallah kai a nan duniya zai biya ko azumi kai a nan duniya zai biya karatun Qur'ani abin da kake so a nan za a biya. Allah ya ce kabin ka mutu duk abin da gari sai ya biya ka duniya ne ba ka bin shi ba shi ko ko ma jiraya. Sai Allah ya ce ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an wala lahum masirin kiyama ta tsaya ban da wuta jahannama ba abin da suke cikin jahannama. Allah ya ce wa habita ma sana kufiya duk abin da suke a duniya ne ya rushe wa babul ma kanu ya'malun abin da suke gaba da ya lalace ya aikace jahannama ba suke. Allah ka tsare mu da tsare ki dai yayin da kike neman arziki a nan wannan yanzu na kokarwarka zai sa ka gane cewa halal zaka ci ko haram zaka ci. Allah ka azurta mu da halal ka sa mata amin ya Allah ka nisantar da zakalin mu da haram ka mai da ka nisantar da zakalin sama da kasa amin. Kaida to duk abin da kaga ya zo maka zaka samu da haram idan kai hakuri kace haram ne Allah bazan da ba kai hakuri ko kai hakuri ba to Allah sai ya dawo ya baka shi da halal. Allah ba sai da kuka da karatu duk sanda kuɗi kaga sun zo maka ruwa ta hanyar haramu amma ka nuna takawa don Allah ka ce wannan kuɗin haramu ne ba zan karɓi su na haƙura to Allah kuma sai ya ba ka kuɗi ta hanyar halal domin matuƙar ka samu kuɗi ai ba ka samu sosai da Allah ya kaddara za ka samu
Sai malu kuri a mashi laya su tuka daula
duk sanda ka dauke kai kana tafiya ka hanya zaka fito amma ba kana tafiya kai kana kasa Allah ya sa ka tsaya wato biyu ne yana ciki yana ciki ko zai har da wani yana cewa jama'a sun kada ta bari ko abu wanda zai ya ne shi baba ya san ka take yace kaji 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 sai ya mace ina zai ci sai da kusar kali ga mushi yaro yana cikin tsananin talauci a wannan lokaci wanda ba ta ci ya dauka ne ba da cikin da sarka da cikin da mai kyauta da tubuci haka da cikin da kuma ce Allah sarki yaro Allah ya baka albarka ai Allah ne dare sai su sarka ji ho sai ga wannan bai ba da ko yaro yana Allah kaga ne na yau ba bayan wani tsawon lokaci sai tafiya ta samu yaron wanda sai an shiga jirgin ruwa an shiga jirgin ruwa jirgi na tafiya sai karo da dutse a tsakiyar sai jirgi ya mashi mutane aka dindinti aka mutu wanda yaro sai Allah ya taimake shi ya samu wani allo wani planki wani katako na jirgi irin bai fadi din nan sai ya hau kai katako ne ta yawo da shi a karo habbace ya kwashe shi da ya farka sai ji katakon ya tsaya wuya da ya buɗe ido sai ya ga ashe wani tsibiri ne island a cikin teku don katakon ya kawo shi ya sauko da dukkan katako ya hauka tsibiri yana yawo cikin tsibirin sai ya samu gari a cikin jirgin gari babba ya shiga cikin jirgin yana zagayawa sai ya ga masallaci ana sallah sai shi musulmi ne ba da yaro na shi ba shi da masallaci ce za ka bala sallah ko wala shi ya fi da zai bai sai da zai kai wannan matashi sai zauna kawai kama tilawa Qur'ani da wala rama hafizi ne irin wannan zauna ka sai kama tilawa ya yana tilawa yana tilawa mutanen masallaci suka ji masallaci ya cika da tilawa ai ba kuma rama mun kasa ai aka zo aka zage shi ya aka yi shi kun ji labari suka ce to ai da mamu da ne bala roƙon Allah ya kawo mana wanda zai yi karanta da yayin Qur'ani kashi Allah ya kawo muna so kai hakuri ka zauna za mu dauki dabi ka kirki karanta da yayin Allah ran ba shi da cewa ba zan zauna bai dalilin shi wala ba da dalilin shi shi ne zuwa kawo karanta shi har rubutu Qur'ani ba lai ya zan koya ba kai ne ka sai ga yaran gari malam Qur'ani ya sa sai hada Qur'ani sai mutanen gari su zo suka same shi so da ce Allah ran ma ka zo mana da alherin da ba abin da zamu ci sai da Allah ya san ka mana alheri amma muna so mu baka tukunci tukunci shi ne baka da mata za mu baka aure shi aure za mu so da ce ya kamata ka zama kana da iyali to Allah ya san ka da alheri so da ce akwai yarinyar da muka saba maka za ka aure ta dukkan mun kowa in so samu zare ko shi ko nan sai aure amma muka duk muka yi bitu muka ce ba wanda za mu bari ya aure da shi albarkar wannan Qur'ani da ka ji da ka san da makarace Qur'ani da yau mun yanzu ayani ya ba sai an goce gurgo gurgo haka sai da biya tsara sai mun kana gaba dan hawo ma da wasu sai wannan tana da rai Allah ya yi kowa shi ne da sai aure da su da ce saboda tarbiyyar da yariya take shi kuma ga take kyakkyawa zanka da ziyar san kowa da wanda ya san sanan uban ta da titu da mutum ke kike kowa da irin masha gari su da shi amma Allah ya masa rasu Allah ma yi farin ciki karshe aka daura masa aure da yariya aka saba masa gida yanzu amarya ta tare Allah rama ya shigo gida mu shigo da aikin amarya samu amarya ta sheka amarya ta sha ado ga hoda ga gazar ga jambaki ga dangwalo goshi ga mahara kuma to ga jalebe ga hawaye masoyi ga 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 Allah rama ya kalli amarya ya ce subhanallah ya kalli gazar ya kula wa amarya kuri ya kura mutum to
wama yanzu ga alama an samu canji kusan canjin da aka samu yanzu kuma ba fuskar amarya yake kallo ba wuyan amarya yake me yasa yake kallon wuyan amarya sarkan nan da yace ta aka ba sai ya ta wuyan amarya yace ki amarya da ka yace bai gina yake kura mai dole ya ci da lafiya hakuri tabbayar da su me tabbayar da Allah wannan sarka da ke wai ke naki ka same ta ta ce wannan sarka da ke ce baba na da ga wani ta san da yake dare ka ka mu kin tare da ta ce da yake aiki na ci shin ga aiki na ji zo miki da ita ta ce ko da ga aiki na ji zo miki da ita ce da haka sai ji kana baki ne da ya kawo sarka sai ne ba ni da ba yace dai sai sarka sarka ta ba saboda yadda yake suna ya haɗa musu gaske sai mun sarka shi hankalin zai tashi ne ta cike har ya rubuta kadara a shi wani matashi mai imani ne zai ci sarka kawai sai har yaro yana ci ya yaro ne da sarka ya bashi ta ce tun daga ran da ya dawo ya ban wannan sarka ya ban wannan labari duk nan da yake ibada sai ya yi addu'a ya ce ya Allah ga 'yata na na haifi na bar tarbiyya ya Allah ko ina da rai ko ban da rai idan ta isa aure in za ka ba ta miji kamata mai tsoron Allah irin matashin da ya ci sarka ta kasar rayuwa har ma ta amarya ga sauda wu ta ce a ce bilai sadda da cimi sadda da kaddara ya boye ya je ya saida ya samu sarka ko bai samu sarka ba amma ta wuce hanya da ya hamma saboda Allah sarka ta saki dawo wajen su kowa da dawa sarka ita kai ko hada ni barka to idan kudin haramun su ka zo ka hakura da su dan Allah Allah sai ya ba kai zai ga wani kira da ka zauna wajen zaman turai ba ka da bukatar sai kawo hada kanka saboda neman duniya ba ka da bukatar sai kawo hada kanka ba ka da bukatar sai kai kariya ko kai wani kulle kulle ko ka hada gaskiya da kariya an ce wala tarbi sun haka ba ni kai ba ni da zalla ba ka kira da wani mutum to su ba ka da bukatar wannan ba ka da bukatar sai ka je wajen hukuma kai kariya ta sai ka matar ka ali ba ka sake ta ba ya haka sai ka sake matar ka ce ba ka sake ta Allahu ba zalla sasar ya ce salasatun jiddunna jiddun wa azmunna jiddun annabi sai abu ba guda uku kika kuskura kafa da yesu inda gaske kake to ko ya rage nan da dama shi wajen Allah da gaske ne inda wasa ba kafa da wai an kawai da gaske ke ba babu ruwan Allah da gaske ne abu ya gaba wasa ba da guda uku wasa Allah ya ce an nikahu aure ko da wasa ya ta yi tace na ba kace ta kaka ba gaban cedu aure ya gaba da wasa nake kula da sai nake ya rage na ba ruwan Allah abu na biyu Allah bai ce wannan lawo da saki ko da wasa kace ka sake mata ka inda ba sai ya rage na ko in ma da wasa kace ka sake ta ba ta su ko ka sake Allah ba ruwan Allah da wannan da wasa kace in ji Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu na uku raja dawo da bace ka sake ta in ka sake mace sai ka ce ka dawo da ko yau sai kake ta dawo in ba da gaske ke ko ta dawo ba ma sai ka mana ba ko ga ne ta shafu ne ka dan burge ka ka dan bazo ka mata kisa kuma ka dawo wasu sai ka ce ko ka ruku ga shi du tana shi ko ga kana fitara ba tana idan a gidan ka sai ku kai kawo sai ka dan rubo bita kan ce ba sai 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 tana da shiga da shi to tana da mai ku ta dawo yo kula kula ka roƙa garanta nan sai ka ce ina ne da wani da zai gauru amma ka da tana da shi to ya ga mu kai kawo eh ina da ni ta dawo wannan wata ruwaya
a wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wal itaf da yan tabawa ko da wasa bawo yace na yan ta shike ne yayi ko da wasa ko da menene kace na saki mata.